sha wuya, alƙur'an na sha wuya, kwaran kwatsa na ci bakar wuya. Labari na zana baku wata yarinya mai kyau da zabta, ashe kwaɗayi dangin guda ne, ashe dai zai sha wuya. Ki so na ji ruwan zuba ne, ni kuma yau na sha maɗaci, ku bi na a sanna ku sha bayani. Wayo Allah, na zandi masan wata 'yar fulani fara kuma sannan ga ta doguwa, ashe ni Ma'awiya zan bayani. Sigar haka na ci bakar wuya, ina tafiya na ji an taɓa ni, na waigo yaro ne da sako ya ce mini waccan ke bayani. Na waigo na yi shiru na lega na hango yarinyar fara ce mai kyan fasali ba a bayani, ashe ni Ma'awiya zan bayani. Na je ni na yo mata sallama, take ta yi wani shegen murmushi, sai ta ce mini san ka baya shige ni. Ashe yarinyar ja'ira ce, salon tafiyar ka da kwalliyar ka da kyan fasalin ka da murmushin ka, hakika su ne sun ka ja ni. Ashe yar malafar uba ce, ta ce baby I love you my honey, kuma I miss you, in ka bar ni fara me za a kai ni. Ashe dai zan sha wuya, da jin daɗin kalmar da ta yi min a take na ce na ba ta kaina, galin zami na mata jani. Silar haka na ci bakar wuya, abokina ya bani shawara ya ce a'a kar da sota, ashe kwaɗayi dangin guda ne. Ashe rami za na fada, amma na kiji na rufe idona, na ce masa kar ya sake ya fara, akan bebin nan za mu bata. Uyo ni na sha wuya, ashe wai ta ji kuɗin adashen da na ɗauka na 700, shi ne ta taho ta karni. Ashe kwaɗayi dangin guda ne, ashe inda so kuma babu wayo, ni na gaskata wanga zance, ku bi na ku sha sauran bayani. Wayo ni na sha wuya, ta sani na ɗauki kuɗin adashin mutane dukka na bata, yau gashi ƙarshe bar san za a kai ni. Ku kawo mini agaji. Wata yarinya ce jahira, zubinta kamar 'yar Indiya, fara ce 'yar siririya, hancinta kamar na baturiya, ta sani cikin halin wuya, cigiyar ta nake yi ko ina. Masu sauraro ku biyo ni waƙar, akwai ta biyinta tana tafe.